Salamu alaika sayyidina, salamu alaika sayyidina, salamu alaika sayyidina, salamu alaika sayyidina. Aya mai da babu akwai sarkin da yayi mu yayi zamani. Alƙadir rabbu kalikuna zan raira yabo kamun izini ga annabi shugaban anbiya alhadi ƙara shiryar da ni gare ka ilahu ni abdu ne in har ka so na yo haka ne yaban mahamudu sayyidina masoyin nan gare ka gwani. Salamu alaika sayyidina, duk sanda nake wa al-Mustapha buwayi rabu ban kai ka ba komai zance kayo tuntuni kayo a gare shi mai martaba ka ƙara salatu ka rabbana marar adadi gurin shugaba ‘ya'yansa kasa da matan sama kasa sahabansa sun girmama waliyai sa su ya rabbana da faɗi mazara ‘yar shugaba. Salamu alaika sayyidina, salamu alaika al-Mustapha, salamu alaika mai martaba, salamu alaika ya shugaba, salamu alaika ya jagaba, salamu alaika nurul huda, salamu alaika baharun nada, salamu alaika najamul huda, salamu alaika haikalun nada. Ka amsa sayyidul bashari dan faɗi mako ba zan ji ka ba. Salamu alaika sayyidina, labbaika rasulina gaida kai gaba dai abban zainaba mai sa'a ɗayan rabu gwani a bar duk wanda ba rabu ba habib nurun minallahi ne mai san mu kamar shi ban gan shi ba. Salatullah ala ahmad wa salamullah ala mahamud dukan mai bin sana tabbata abadan ba za ya tozarta ba. Salamu alaika sayyidina, mai karɓowa gurin rabbana ya bayi abun samu ne ya karɓa gunmu sannan ya bai ilahu rasul gatanmu ne kalmar shahada ya kawo kuji wallahi rasul tsiranmu ne sallah shi ne ya kawo mana ƙura'ani shi ya kawo mana duhun kai duka ya kau da shi haske daga rabu manzanmu ne. Salamu alaika sayyidina, ƙaunar ka rasul ta mamaye dukan ruhin mu har ma jiki ta ratsa jini da majijiya kashi tsoka ta ratsa ciki burin raina a kullum shine ganin ka nabi mai arziki ganin ka ido yake soyayi muryar ka na ɗan jiya annabi kamun haka ya abun ambato ni na san nayi duk arziki. Salamu alaika sayyidina, so shi imamu ya ikiwan soyayyar da shi ne batu na kwarai wallahi mu tuntuni hankalinmu agunsa ya karkatu mun bi shi mun so shi mun ba shi rai akan sani na fi so in mutu in har ka so ni ya shugaba kowa ya tsane ni ban fargaba wa kullin sha'in fata yi batu a hasaina hufi imamun mubin. Salamu alaika sayyidina, gaba dai gaba sayyidul mursalin gare ka hamidu mun sallama a ko ta ina a ko a ina wallahi da kai muke takama fardi kake banga tamkar ka ba habibullah abban fadima
gaban ka karimu na yi kas da kai, labai ka imamu na gaida kai, ka taka lafiya shugaba gaban ka da baya Allahu ne. Salamu alaika sayyidina. Mai isa rana ta tsayuwa sadiq mafakar bayi rasulallah, ranar da muke bidar agaji, ranar mahashar cikin wahala, wala sakwai hudu ka an baka duka yanda ka so nabiyillah. Miftahul janna Abdurrahim Habibullahi Abdussalam, kai ne ɗaya mai isa ran nan kowa bayan ka nurullah. Salamu alaika sayyidina. Rahmatan lil alamin nura ne, ga tagun kauna annabi ne, suturar duk kauna annabi ne, ni'imar duk kauna annabi ne, wadatar kauna annabi ne, mai saitun ruhu annabi ne, mai sa abu rabbu annabi ne, abun bin kauna annabi ne, abun neman mu annabi ne, abun kaunar mu annabi ne. Salamu alaika sayyidina. Bisalam ya sayyidul bashari, zan sa aya anan shugaba, ba dan gajiya ba sayyidina, ban ma ji na fara biyanka ba. Yusuf mai sanka ne ja gaba, malikawa garu ba mu barka ba, maulaya a dole in gaida kai, malam sani kara jan muka kai, malam hamisu na jinjina masoyi gun abban fadima. Salamu alaika sayyidina. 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 Salamu alaika sayyidina.